Ya shirye ta kawai. A dai zafi ko? Aikin san yadda nake so, kullum haka kike yi. To na gode. Hajiya. Baki bacci ba? Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi. Kamar Mamun. Ta. So mu je ka ga yadda take yi. Kai! Hajiya dawo. Dawo Hajiya. Dawo Hajiya. Hajiya. Allah ta hu. Idan na tun da zo sun da saki ji. Bayan kin samu mun koma Saudiya lafiya. Sannan Allah ta nan da kike mun koma Saudiya lafiya. Shikenan, ai ka ji irin ta. Dama ba ka damu da mu ba. Duk wannan shekarun da ka tafi kamar mu. Abin da muke ta fama da shi kenan. Sai dare ya tsala. Muna son mu yi bacci sai aljannunta su tashi su hana mu bacci. Hajiya an yi magani kuwa. Na nema har na gaji. Hajiya ba ni magani ba. Na nema da tun ya har yanzu ba a yi. Hajiya an tuntuɓi malam taso an gado maradi. Maradi kuma? Sai an je maradi. Yes, bro. Yes, bro. Yes, bro. Chill, man. Yes. Hi. Guys, kun so ku bata min rai fa wallahi tallahi. Haba, tun ɗazu nake ta jiran ku. Kun sa wata dilli ta samu. To, ya za ki nan? Kawai mu fasa kawai. Mu fasa kuma. Ya za mu fasa? Ka sani ko na shi karamin namu ne? Okay. Wani irin dil ne? Wannan wata babban harka ce. Irin ta manyan yara. Irin mu. Jiya na yi wani mafarki. Mafarki kuma? Ƙwarai kuwa. Wani irin mafarki? Mafarki na yi amma ta gaske. Ka san an ce mutum baya girma fiye da mafarkinsa. Kai waye kai? Da har za a shigo cikin mu ka bata wani business. Look da Allah, babu barazana tsakanina da ku. Ina son ka sani idan babu ni a cikin wannan tafiyar naku, tafiyar ba zai taɓa yiwuwa ba. Kun isa ku ɗaura ni akan keken ɓera? Ƙarya kake yi. Nawa da farashin ka? Farashina? $10 million US. Ƙarya kake yi. Zan kashe ka da bindiga na. Babu barazana tsakanina da ku. Ya kuke gani? Gaskiya wani harka ce. Sai dai kawai akwai ƙoƙari a cikin ta. Kuma akwai asara. Ga faɗuwan gaba. Sabanin abin da muka zo ma da shi. Kamar ya fa? Zancen shi ne. A cikin harkar babu jari sai riba. Kuma cikin harkar babu asara sai ganganci. Sannan kuma a harkar babu faɗuwa. Duk abin da muka samu riban kafa ne kawai. Wata harka ce wannan? Kaga wannan? Wannan shi ne jaro. Ta yaya da yi tsumma ta zama jarin mutum? Laziyo, ba shi labarin. Wannan kyallen da kake gani, shi yake ba mu duk abin da muke so, kuma ba tare da mun sa uwar kuɗi ba. To idan babu wannan tsumman ba?
za mu yi amfani da kwakwalwar da Allah ya ba mu ɗaura mutum a hanya mu samu abin da ya kamata mu samu a wajen shi sannan kuma sai mu ɗora su a lissafi. Labari ce wata rana sai labari da ma aikata alkhairi inda kai za a yi ma tokar da ka hau da akwai sauran zance an tantance da ma magana ta ce la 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 waye zai tuka Rufaidah Yogurt madara ce mai ƙara lafiya a cikin jiki. Rufaidah Yogurt madara ce mai daɗin gaske. Muna da fresh milk da sugar milk da ice cream kai har da biredi. Branch mu yana nan ko'ina a Najeriya. Ka tabbatar da ka mallaki naka na Rufaidah Yogurt. Rufaidah Yogurt abin alfaharin al'umma, abin jin daɗin rayuwa, abin more rayuwa. Ka tabbatar kana haɗaka tare da iyalinka wurin shan Rufaidah Yogurt. Lallai Rufaidah Yogurt tana ƙara kaifin basira akan yara ƙanana. Rufaidah Yogurt madara ce wadda aka tantance lafiyarta. Ka tabbatar da cewa ka mallaki naka Rufaidah Yogurt. Ba sai ka sha wahala ba wurin yawon neman Rufaidah Yogurt. Muna da branch mu a ko'ina a faɗin Najeriya. Lallai Rufaidah Yogurt madara ce wadda aka tantance lafiyarta. Hukumar NAFDAC da kanta sun dangwala ma kamfanin Rufaidah Yogurt. Lallai Rufaidah Yogurt yana nan a ko'ina a Najeriya. Ku dai ku tabbatar da ku da iyalanku kun samu farin ciki ta hanyar Rufaidah Yogurt. Rufaidah Yogurt madara ce wadda hukumar lahiya ta tantance da ita. Muna da branch a ko'ina kuma kana iya kiran lambar wayar mu za mu iya kai ma ita a ko'ina. Masu tsayen ɗaiɗai kuma suna iya iske mu a kowane irin branch da ke cikin Najeriya. A ko'ina akwai Rufaidah Yogurt. Rufaidah Yogurt ita kaɗai ce madara tilo wadda babu kamar ta a wannan ƙasa tamu. Kai dai ka tabbatar da cewa ka mallaki taka Rufaidah Yogurt da kai da iyalinka.